Yayin da mahaifin Shahrul Amr yake jin wannan batu daga wannan mutumi na daji ma'abocin farauta, sai ya ƙara yin shiru ya natsu ya ce to ai a labarin da kake faɗa na ji kana cewa shi yayan sarki Falalul As ɗin sarkin da ya riga ya yi wa juyin mulki, bayan da ya fita da iyalinsa sai ya shiga cikin duniya yana ta fagamniya. To ina matarsa take? Baka faɗi labarin inda matarsa take ba, ni ban ji ka ce komai a kanta ba. Shi wannan mutum ya ce ya kai wannan mutum ka sani cewar ita matar wannan sarki na yaya na Falalul As, wato ainihi sirikinka, ai ba sa gari, sun yi tafiya lokacin da shi sarki Falalul As ya yi masa juyin mulki. Ba ta garin, tana can wani gari ta tafi a ƙarƙashin daular, ta tafi gudanar da wata harka ta mulki. To shi ya sa ma ai shi sarki Falalul As ɗin ya samu dama ya yi wannan juyin mulkin, wanda tana can labari ya ishe ta ai ga abin da ya faru, amma kori mijinta daga masarautar da wane ne, sai gabanta ya yi mummunan faɗuwa, kanta ya sara, sai ta faɗi a sume. Lokacin da ta yi suman nan, yayin da ta tashi farfaɗowa sai ta tashi cikin ɓatan hankali, ma'ana kamar a lokacin kamar jini ne ya shiga cikin ƙwaƙwalwarta. Lokacin da ta tashi a cikin wannan yanayi sai ta firgice gaba ɗaya, ta zama kamar tana hauka. Akai a shawo kan abin ya ƙi yiwuwa, ta fara buge-buge, kai haka dai ta fi ƙarfin mutane, ita ma sai bazama ta yi. Har yau har gobe babu wanda zai ce maka ga inda ta shiga a cikin duniya, amma dai hasashe yana nuna cewar ita fa da rayuwarta har yanzu ba ta mutu ba. Ko da Shahrul Amr ya ji haka sai ya yi sauri ya miƙe, dama shi ma ya zauna a kusa da mahaifinsa, ya ce ya kai wannan mutum, kana ganin ita wannan kaka a gare ni tana nan a raye, za a same ta da ranta? Ya ce ba abin da za a rasa na rayuwarta, sai dai a ce ba a san inda take ba yanzu takamaimai a duniya. Yawwa tana nan a raye, kuma samun nata ita ma zai taimaka muku a rayuwarku ta wannan masarauta. Shi Shahrul Amr da shi da mahaifinsa sai suka dubi juna, ya ce ya baba, lallai ya kamata mu san yadda za a yi a je a nemi wannan kaka tawa tunda an ce tana raye. Baban Shahrul Amr ya ce masa to babu damuwa, yana da kyau haka. Wani abin da ke faruwa a tsakaninsu kenan, kafin mu juya akalar karatunmu mu koma can Darul Uqub mu ga menene ke faruwa. Yayin da shi sarki Falalul As ya ba da umarni a gaggauce a tafi ga masana zane da sassaƙa halitta, su waɗannan dakaru ba su fara zamewa ko ina ba, dama sai wani masani wanda a yi shura aka san shi, wanda ake kira da Udayif. Udayif tsohon mai sana'ar zane ne da sassaƙa surar halittar mutum, don shekarunsa kusan za su iya kaiwa na sarki Falalul As, ko ma a ce ya ɗan girme shi. To sakamakon daɗewa da yana da 'ya'ya maza guda biyu, sai ya riga shi su ma ya ɗora su a kan wannan sana'a ta zane. Yayin da aka je gidan wannan wato masani mai ilimi na zane wato Udayif, sai dakaru suka tsaya a ƙofar gidansa suka nemi a yi masa magana. Udayif ya fito yana ɗan dogara sandarsa, da yake mutum ne ma'abocin kai komo, ba za ka taɓa cewa ya yi wannan shekarun da yake da su ba, kuma yana ɗan mommotsa jikinsa haka. Saboda haka sai ga shi ya fito da sandarsa yana dogarawa, haƙoransa ras, idanuwansa ma yana gani ras, amma sai dai kana gani furfura ko'ina a kansa da gemunsa. Ya zo ya tare su suka yi magana, suka ce ya kai Udaibu, sarki ne ya aiko mu don yana buƙatar lallai a zana masa wata sura ta wani matashin yaro, wanda a 'yan kwanakin nan ya yi masa wasu laifuffuka kuma ya nemi da ya gudu. To ake so lallai a fitar da surarsa a saka a cikin gari
da ma wajen garin nan duk wanda ya gan shi don ya gane shi ana neman sa. Udaibu ya ce to ai yanzu wane ne a cikin ku zai iya siffata yadda yake. Sai ga wani badakare daga cikin dakarun ya matso gaba ya ce ni ne zan iya siffata maka yadda yaron yake. Take ya fara gaya wa shi Udaibun, sai Udaibun ya ce ka tsaya da batunka tukunna, za a ɗauko kayan aiki a zo a fara ana yi kana faɗar yadda siffar yaron take. Sarki Udaib ya shiga gida ya kirawo wani ɗaya daga cikin 'ya'yansa sannan ya umarce shi da ya fara harkar zana surar yaron, a yayin da shi wannan badakaren yake faɗi inda akwai gyara sai ya gyara masa. Wannan saurayi ya fara zane shi kuma wannan badakare yana gaya masa kaza sura kaza yana zana kaza har aka je ƙarshen zane. Sannan sai aka ɗaga hoton wato Shahrul Amr aka nuna wa shi wannan badakare wanda ya san shi sosai yayin da ya zo ganawa da sarki a lokacin da aka yi wannan tafiya. Tabbas sai wannan badakare ya girgiza kai cikin mamaki ya ce tabbas wannan shi ne, ba makawa duk wanda ya ga wannan ya ga wannan saurayin yaron. Don haka yanzu wannan hoto shi za a yi ta samarwa, a samar da shi fiye da adadin da ba a tsammani, domin za a je ko'ina ne a kakkafe shi sannan a yi na sassaƙawa. Sai Udaibu ya ce to babu damuwa, sai ku tafi, sai nan da bayan kamar sa'o'i biyu sai ku dawo za ku tarar da mun fitar da surorinsa da yawa, wanda tunda za a tafi da shi ne kuma ci gaba za a yi da fitarwar, aiki ne ya same mu mai yawa. Dakaru suka ce to babu damuwa, suka juya cikin hanzari domin su koma gurin sarki Falalul As isar masa da shi. Bayan sun tafi sai Udaibu ya tsaya ya ƙura wa hoton nan idanu yana ta mamakin a'a to wannan siffar a ina ya taɓa ganin ta haka, ko ya taɓa yin aiki a baya can shekaru masu yawa akan irin wannan hoton, to amma ya aka yi me wannan surar yake kuma daɗa rayuwa har yanzu a duniya a matsayin saurayi. Abin ya ɗaure masa kai saboda yana da ƙwaƙwalwa ne da fahimta. Ya daɗe yana nazari sai ya fahimci to ai wannan fuskar zane ne na sarki ya taɓa yi, zanen sarki. To zanen sarki wane sarki? Yana ta lissafawa sai ya gano to ai a shekarun baya shi wato yayan Falalul As ya taɓa turowa da zane a yi masa, a fitar mai da sura irin ta sarakuna haka da 'ya'yansu da 'yan uwansu, to a ciki har da mai irin wannan surar. To amma a wancan shekarun da yake masu tsayi ne zuwa yanzu a ce wannan yaro yana nan a matsayin wannan surar? Kai lallai shi wannan yaro baya ruwa baya tsami banza, fuskarsa tabbas ta wa'innan ta gidan sarautar nan ce, ta gidan su Falalul As. Ya tsaya ya daɗa nutsuwa sosai da yake yana da ƙwaƙwalwa, kawai sai ya tabbatar da cewar ai wannan surar fuskar yaron tabbas ta yi kama da surar sarki Falalul As na yanzu yana yaro. Take a nan sai ya bazama ya shiga cikin gida, sai ya je ya ɗauko wato surar sarkin nasu ta yanzu Falalul Az da yake a shekarunsa na girma, sai ya zo ya zana ya fitar da gashin fuskar da yake da shi na farin ƙasimbar, ya ciccire ta ya fitar da ita, ya ɗan gyaggyara ya kwatanta da surar da suka zana, sai ya ga kamannin sun fito sosai. Take a nan sai ya girgiza kai ya yi shiru bai gaya wa ɗansa komai ba. Amma abin da yake saƙawa lallai wannan yaro da ake nema ɗan gidan sarauta ne, kuma tunanin da yake kyautata zato ba shi daga ɗaya daga cikin 'ya'yan sarki Falalul As, amma labudda yana daga cikin ɗaya ko jikokin wancan sarki wato yayan Falalul As da aka yi wa juyin mulki aka kore shi. To amma sai ya ja bakinsa ya shiru, ya umarci 'ya'yansa da su zo su ci gaba da fitar da wannan hoto da yawa domin sarki yana buƙatar mai yawan gaske. Wannan shi ne abin da ya faru ga Udaibu
mai sassaƙa sura da zane. A can kuma gidan sarki Falalul As, yayin da dakaru suka isa gare shi, har yanzu sun je sun tarar da shi a tsaye a farfajiyar gidan, ba wanda ya isa ya tunkaro shi na daga iyalinsa. Kowannensu a ciki tana jin labarin sai take, yayin da ita 'yarsa Gimbiya Nazirat ta samu labarin ga fa abin da yake faruwa a cikin gidan, har sarki ya kashe mutane 2 a cikin wannan lamari, sai ta yi yunƙurin ta taho gare shi. Take sai mahaifiyarta ta banko ƙofa ta rufe, ta ce wa da kuyangi kada su sake su bar Gimbiya Nazirat ta bar cikin farfajiyar yankin da suke, su kula da ita, domin lallai sarki idan ya yi wannan fusatar ba mamaki ita ma ya ɗau mataki mai zafi a kanta. Gimbiya Nazirat ta yi kuka ta ce wa umminta, ya ummina, ni wannan abin da fa mahaifina yake yi idan ya soma shi, gaskiya idan har dai ba ya samu rarrashi mai kyau ba, to fa ba fa inda abin zai yi, sai ya dangana da inda ma ba a zatonsa. Ni dai gaskiya ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ta ce babu ruwanki da wannan al'amari, kuma ba zan bar ki fita daga cikin wannan gurin ba, sai dai a saurara a ga abin da zai faru. Tai da ita ta hana ta, ta ce ba zan bar ki ba, duk son da yake miki, wallahi kina tunanin wai su wa'innan yarima guda 2 na gidan nan da suke yayyanki, kina tunanin baya son su ne, yana sane da rayuwarsu, da kika ga ya je ya saka su a cikin kurkukun gidan ƙasa, yana sane da su, 'ya'yansa ne fa na cikinsa. To ke ma lallai zai iya ɗaukan mataki mai zafi a kanki idan da wannan abin ya bijiro masa na ɓacin rai. Babu ruwanki. Shi kuwa sarki Falalul As yana tsaye a tsakiyar farfajiyar wannan gida yana jiran wa'innan dakaru, sai ga su sun iso gare shi cikin azama da gudu, suka durƙusa a gabansa. Ya mai girma, ya mai nasara, ai mun je mun samu shahararren mai zane wato Udaibu, lallai ya zafafa, an ba shi umarni ya yi maza cikin hanzari ya fitar da wannan sura ta wannan yaro, kuma daga dukkan alamu ya yi mana shi, mun gan shi guda ɗaya. To amma da yake ka san aikin da yawa za a yi, ya ba mu nan da sa'o'i mu koma a karɓa, a tafi a je maza a je a ci gaba da kakkafawa a gurare da dama. Ya ce to babu damuwa, amma ku tabbatar kun cika wannan aiki. Bayan kamar sa'o'i 2 ko 3 sai dakaru suka koma gidan wato Fasihi Udaib masanin zane. Nan take suna zuwa, kafin ma su kai ga yin sallama da shi, sai suka tarar da hotunan zane an fito da su ƙofar gidan, an jibge su, da na sassaƙawar da na zanen suna da yawa. Ai kuwa ba su yi wata ba, sai aka fara ɗiban wa'innan hotuna na zane, da yake dakaran suna da yawa, aka bazama cikin kasuwanni da unguwanni, ana ta kakkafewa, ana rubuta, ana dama da bayani a sama. Udaibu ya fitar da wannan rubutu nasu na wannan lokaci, wannan ana neman sa a wannan masarauta, ya yi babban laifi, duk wanda ya gan shi sai ya riga ya faɗa wa dakaru na sarki, ko ya gaggara gidan sarki ya sanar, akwai kyauta mai tsoka da yawa. Nan take aka yi ta kakkafawa ko'ina har wajen gari, wasu kuma suka bazama izuwa gidan sarkin, suka taho da ragowar abin da ya yi musu na daga sassaƙen, aka kawo wa sarki ya duba zanen fuskar, ya kalla ya tabbatar wannan ai shi ne wannan saurayin ba, wato yaro, wato Shahrul Amr, lallai hoton ya fita ya yi kama da shi. Kuma duk lokacin da sarki ya kalli wannan fuska ta Shahrul Amr, sai ya ji jikinsa ya yi wani irin la'asar haka, ya tsaya ya ta kallon fuskar, yana ta tunani shi kansa akan wannan yaro ya yi kama da ni fa sosai, kamar yadda aka gaya mun. Ni kaina nan ina tunanin anya ba za a samu wanda zai gano wannan sirrin ba kuwa, ya ga me yasa nake neman sa. Take a nan sai fara wannan nazarin, yana tunani, to amma saboda shekaru yanzu da kuma daɗewar da ya a wannan mulki yana yi, za a ga cewar ko da mutum zai iya tunanin haka, zai ga abin ya ɗauke masa a kai, in ba irin tsofaffin mutanen nan da aka samu
sun iya wannan ba. Wannan shi ne abin da yake faruwa a cikin masarauta. Su kuwa can wato Shahrul Amr da mahaifinsa da kuma wannan masani na daji da suka gama tattaunawa suke cikin tattaunawa akan lamarin abin da yake faruwa, bayan ya gaya musu cewar ai matar sarki yayan Falalul As tana raye a cikin hauka ne a duniya, suke ƙoƙarin su tafi su je su nemo ta, sai ya ce musu ai ba wannan ne ainihi abin da ya kamata yanzu ku fara yi ba. Yanzu abin da ya kamata ku fara yi shi ne a tsaya a natsu a yi tunanin shin yaya wannan masarauta ta sarki Falalul As za ta iya dawowa hannunku, ko kuwa a'a in za ta dawo to ta yaya za a yi a bi? Sai ainihi baban shi Shahrul Amr ya ce ya kai wannan mutum, wannan al'amari da kake magana a kansa ya yi mana tsauri da yawa. Ya za a ce mulkin daula, daula fa ba fa birni ba, daula ka san daula in aka ce maka daula wato akwai birane fa da yawa a ƙarƙashin wannan birnin waɗanda suke ainihi a ƙarƙashinsa shi sarki ne yake da ikon wato ba su umarni. To daula ce fa, kafin a samu wanda zai iya yaƙin wannan daular ai zai yi wuya. Ya ce masa haka ne abin da ka faɗa, don gaskiya yaƙi da daular Uqub a yanzu abu ne mai wahala in ba ka koma wani yanki na duniya ka je ka ƙara haɗo wata daular babba ba wacce ta fi ta. Shi ne an zo an wato gwabza yaƙi za a iya tantance aya da tsakuwa. To amma idan har ba wannan aka yi ba gaskiya zai yi wuya. Sai dai a nawa tunanin ina da wata shawara, zai yiwu ka je a yi bincike akan yadda za a yi wa sarkin Lale. To bari mu tsaya a nan.